Yan mata waya kika gani ne dan saurayi na ci ado tsabtsab da ni na san na jara ai ki so ni kawai yarinya zama na mutunci zamu mene za ya raba ni da ke alaraba mu da tsautsayi sa'a ce samun kamar ni a duniyar so ba kamar ni amma ta inda kin tashi aure to an baki ne kina je in kin tashi aure to an baki ne yarinya an baki ne ki ji daɗin ki na zamto naki an baki ne ki sanar musu ki faɗa musu dina ki ne in kin tashi aure. Na gani zan aura na niyya kai na ga dangi nuna ni na shirya daga wasa sai kika ganni da gaske zaɓi na ke ce hanya mike kafin na haɗu da ke mata suna ta samin lokaci ni za na rayu da ke ko za ya sa na fita hayyaci sai gani na ganki ina ta kallon ki daukan masoyinki ki saka cikin ranki wa za ya ce ni da ke ba mai dace ba ni za na karyata shi bai ji labarin ba ni da ke mun shako soyayya amma ta inda kin tashi aure to an baki ne kina je in kin tashi aure to an baki ne yarinya an baki ne ki ji daɗin ki na zamto naki ki sanar musu ki faɗa musu dina ki ne in kin tashi aure. Ina da buri ina da burina hakan ki shine in ganki an muhallina ni zan ji daɗina